أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه بر الميامين، وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. bayan mun gabatar da sallama irin ta musulunci, mun kai hamdala wa'anda suka dace ga ubangijin talikai, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da alaye nasa da sahabbansa, da wa'anda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin litani wata na Rajab, yana da kwana 20 shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, tana da shekara 1441, wanda kuma ya didi da kwana na 15 na watan 3 shekara na miladiyya, yana da 2020. Yau, kamar yadda mun ka sanar da ƴan uwa da jama'a baki daya, cewa in Allah subhanahu wa ta'ala ya so, ya yarda, kuma ya kaddara, za mu gabatar da bayani na wannan littafi mai albarka mai suna Sharhu Sunna na Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf Al-Barbahari. Littafi ne kamar yadda mun ka yi magana a kansa, yana magana ne akan aqida ta ahlus sunnati wal jama'a. So dewa wa'anda za su ci amfanin wannan littafi sune dalibar ilimi, sune farkon wa'anda yake za su ci amfanin wannan littafi, domin su dewa ba mu cika bambanta tsakanin malami da mai wa'azi ba. Akwai bambanci a mahangan malumman duniya tsakanin al'alim wa da'i, mai da'awa. An ce malami shine wanda yake iya ya sa ɗaya daga cikin littattafan magabata, kuma ya fahimci littafin, ya karantu, ya malantu, shi kuma zai zo ya zamana ya karantar da al'umma. Zaka ga wurin karantarwan mutane ne mabambanta, kowa na ɗibar nasa rabo. In ɗalibin ilimi ne, yana da mahanga da yake fahimtar gudanar da wannan karatu a wurin malami. In kuma gama garin mutane ne, wanda yake ba ɗalibar ne na ilimi ba, ko ba malumma ba ne, su ma suna da mahanga wanda suke ɗaukar wannan abubuwa. Amma mai adda'iya a mustalah na malumma, ana nufi shi ne mai nasiha, mai wa'azi, ko mai fadakarwa. Ina fatar muna fahimta. Malumma suka ce al'alim
كلمة عامة أو أشمل من الداعي كلمة شيء تنادى فادي da a ce maka da'i shi yasa kasashe da sun ka ci gaba wanda sun kai hidimar ilimi kana iya ka gan bambancin wa'annan abubuwa misali bari in buga muku misali da kasar da mu muka zauna kasa kamar Saudiya in an ce wani da'iya ce shine wanda aka bashi lasisi zai iya yana fita masallacin ga zuwa masallacin ga yana nasiha yana gargadi yana nasiha yana gargadi amma in an ce maka malami shine wanda ya kai matsayin akwai wani fage da ya kore wannan fage mun gane yakan iya ya sa ɗaya daga cikin manya manyan littafin magabata yana sharhi yana bayani wani lokacin ma yakan iya kai darajar ba da fatawa in an masa tambayo na mas'aloli yake in ya bada fatawa amma wanda ke da sunar da'iya shine mai wa'azi ko nasiha da ce ya zo wurin nasihar sai aka bashi aka masa wani tambaya su dewa suna waiwayar da wa'annan tambayo ne zuwa ga inda za a ba su cikakken labari abinda yasa nake wannan magana shine yanzu ya zamanto ba a iya a bambanta tsakanin malumma da wa'anda yake ba malumma ba duk wanda ke iya tsaya ya zauna yayi live video yana jan aya yana dan hadisi mahangan duniya ana dubar cewa menene malami kuma mafiya yawan wa'anda suke wannan abin ba isasshen ilimi ne da guziri mai tsoka suke da shi ba sai kaga barnansu yafi gyaran su yawa rusawansu yafi ginawansu yawa amma mutane duk lokacin da zaka zo kana magana ba a iya fahimta da ce ka ce masa ga usulus salasa ga masallaci yayin mutane bayani na ransa da Allah ba zai iya ba da ce ga ahadari ya zauna ya karantar da al'umma bai iyawa كشف الشبهات بإياوة أربعون النووي بايا إياوة تبلي أشيك مرئر وإنقل التتفي واندا من يمالوما نسلف الصالح سوني وإندا سكوان للتافي ينا ليارينسا إنبا يارين كفهم شبا والله سيكزوك شيكرا كان يوم متاني بياني kai karan kanka baka fahimci ba balle ka fahimtar dawa kuma ilimi da ya zamanto ilimi wanda ake iya samu mutum ka samu ilimin hakka bada zakkai ilimi shine irin wannan majalis in mutum na yawan hadarta zaka samu har wasu ma su ci gajiyar samun da kai amma wai irin abubuwan da ake yi sai kaga yana da matukar abin nan to yanzu lokaci ya kai mu dinga irin wannan sokaci da tunatarwa saboda al'umma su dinga fahimtar bambanci wani ma don saboda ya shahara a social media sai kaga ana masa tambayoyi manya manya shi kuma yana kokarin ya bada jawabi kan wa'annan da sunar cewa ya shahara a social media mutane kuma suna kallon shi da sunar malami in zai fara ma bayani yana farawa ne da sunar cewa shi malami ne wani ma in zai rubuta ya fara sai rubuta al-sheikh fulan ko malam fulan to kaga duk lokacin da mutum ka rubuta irin wannan mai sauraron ka kai tsaye yana ganin cewa wannan ya tara abubuwa masu yawa ko ai ba yadda laifi ya tunkare ka ne shi kuma rubutun da yayi ya zana wa kansa sheikh sai yana yi masa nauyi a ce bai yi me ba bai san tambayan da za a bashi ba ko bai san wannan mas'ala ba sai kaga inda mas'alar take da jawabinta yana nisa da shi kuma
abubuwan da yake gaba. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na gabatar baya cewa littafin da zamu yi shine Sharh Sunna na Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf Al-Barbahari. Gabanin mu shiga cikin littafin da kansa akwai matashiya da zamu bayar na takaitacciyar tarihi na wannan malami. Na farko dai kamar yadda na gabatar, sunansa Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf Al-Barbahari. In ji Imam Al-Zahabi cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, domin ya kawo tarjaman wannan malami, da ya kawo ya ce iya inda ya samu tarjaman sake. Wani malamin za ka ga an ce maka bun kaza bun kaza bun kaza bun kaza, amma shi abinda an ka samu na salsala nasabansa bai wuci kakansa na uku ba. Shi yasa ya zamanto daga Al-Hasan sunarsa ke, sai Ali, sai kuma Khalaf, kakansa ne kenan na biyu. In ka duba ma cikin littafin Ibn Kathir Al-Bidayatu wan-Nihaya, shi ma daga nan ya tsaya. Sa'annan kuma in ka duba Al-Manhajul Ahmad fi ashabil imam Imam Ahmad, in ka duba shi ma ya kawo tarjama na manya-manyan malumma waɗanda sun kabi madhaban shi. Mun gane a karkashin wannan littafi shi ma iya nasabansa da ya kawo bai wuce kan Khalaf ba, wanda ke nunawa duniyar malumma waɗanda sun ka san shi iya inda sun ka sani kenan na nasaban shi, daga shi sai ubansa sai kuma kakansa. Ina fatar muna fahimta. Wannan yana da matukar muhimmanci ga ɗalibar ilimi, a haddace shi zai taimaka. Mun gane Al-Barbahari malumma sun yi sabani a kan me yasa aka sa masa al'aka danganta shi zuwa ga Barbahar. Wasu malumman suka ce Barbahar suna ne cikin sunannakin magunguna wanda ake jigilarsa daga kasan China, daga kasan India. Daga nan malumma sun kare juna ilimi, suka ce ko yana jigilarsa ne ko dai yana sayar da wannan magunguna ne. Dalilinsa ne an ka nasabta masa wannan sunar magani zuwa gare shi. Amma Imam Al-Zahabi a cikin Siyaru Alamin Nubala da zai kawo tarjamansa, sai ya ce Abul Hasan Muhammad ibn Ali ibn Al-Hasan, sannan ibn Khalaf, sannan ya ce Al-Barbahar, sannan ya ce thumma al-Baghdad. Sai malumma suka iya fahimtar cewa da ya ce Al-Barbahari thumma al-Baghdad, sai suka fahimci cewa ashe Barbaharin nan suna ne cikin sunannakin wani kauye a cikin Baghdad. Mun gane. To wannan dai maganganu ne, ba a jisa kai tsaye ko ƙarara daga Imam Al-Zahabi ba, fahimta ne na malumma da suke karanta tarjamansa. Ko ya zamanto wannan ne ko ya zamanto wancan ne, almuhimmu dai Al-Barbahar nasaba ne kai tsaye gawa ga Abul Hasan Ali Al-Hasan Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf Al-Barbahari. Malumma suka ce an haife shi ne hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana da 233, ya mutu kuma shekarar hijiran manzon Allah yana da 329. In ka buga za ka fidda shekarun da Imam Al-Barbahari ya yi a duniya, za ka samu ya yi shekara 96 years ya yi a ina a duniya. Wasu malumma suna inkarin nasabin wannan littafi ga Imam Al-Barbahari,
to amma mafiya yawan malumman tarihi sun ce da suke karanta tarihin Imam Al-Barbahar cikin littattafai da tarajim duk inda za a koro tarjaman Imam Al-Barbahar sai an nasabta sharhu sunna daga cikin littattafan da yimi da ya buga wannan na kore da awar da ake cewa nasaba ne an kai gare shi mun gane sai sa akan haka mafiya yawan maluma sun tabbatar cewa wannan littafi ɗaya ne daga cikin littattafai da Imam Al-Barbahar ya wallafa rayuwarsa ya rayu ne a cikin wani yanayi na ilimi domin ka san mutane da kaga sun shahara da ilimi ko Allah ya ba su ilimi wani ko ya zamanto ya tasa ne cikin gonar ilimi tun daga kaka har jika har kaza duka ilimi ne daga kakan malami ne uba malami kaka na biyu malami kaka na uku malami so da yawa zaka ga duk wanda zai tashi a wannan bi'a duka she ga ya tashi cikin bi'a ilmiya wannan ya taimaka masa ya zamanto yayi ilimi taw'an aw karaha yaki ko ya so wannan shine mafi galibin abin nan in kaga wanda bai ilimi ba to shine bai bada hadin kai wurin ya zamanto malami ba amma akwai tsilarun mutane waɗanda yake gaba ɗaya nasabansu lamin ummihim wala min abihim ba su da nasaba da ilimi lamin karibin wala min ba'id wannan kuma Allah yakan iya ba mutum zalika fadlullahi yutihi man yasha to shi Imam Al-Barbahar ya tashi ne a cikin yanayi da jau ilmi wannan ya taimaka masa wurin abinda ya zamanto a yau mun gane maluma suka ce yayi karatu a wurin mafiya yawa na almajiran Imam Ahmad ibn Hanbal daga cikin maluman sa akwai Ahmad ibn Muhammad Abubakar Al-Maruzi shi kuma almajiri ne kai tsaye na Imam Ahmad ibn Hanbal daga cikin maluman sa kuma akwai Sahal ibn Abdullah At-Tastari shi ma almajiri ne kai tsaye nawa na Imam Ahmad ibn Hanbal to rabunda Imam Al-Barbahari ya samu shine yayi karatu a wurin waɗanda sun ka karbi karatu kai tsaye a wurin Imam Ahmad wannan ya sa ya tatsirantu da mazhabin Hanabila shi yasa ana karawa cikin tarajim wasu malumma masu koro siran manya-manyan malumma suka iya su kara da sun ce Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf Al-Barbahari Al-Hanbali ay nisba ila madhhab Al-Hanbaliyya Allah ya samu dace Imam Al-Barbahar wani mutum ne yana da haiba an ce haiba shine yana da charisma in yana tafiya ko aka ji muryansa to kowa na sallamawa ne har Imam Adh-Dhahabi cikin Sirar Alamin Nubala ya ce kana al-barbahari qawwalan bil haqq mutum ne mai yawan fadar gaskiya da'iyan ila al-athar kuma mai kira ne zuwa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yakhafu fillahi lawmata la'im baya tsoron zargin mai zargi Allah ka sa muna da wannan sifa walakin yada'uha fi kaffihi walakin yada'uha fi kaffihi la afwan da yace wai wala yakhafu fillahi lawmata la'im wa kana shadidul inkari ala ahli albid'i wal ahwa ya kasance yana yawan inkari da muzanta wa ɗan bid'a da kuma masu son zuciya ba mutum bane da in ya ga bid'a yana sakaici a kan shi a'a dalilin haka ya sa a wannan gari ɗan bid'a sun kishi sosai kamar yadda za mu zo mu karanta sun ɗauki matakaiya munanar matakaiya a kansa dalilinsa ma maluma suka ce cikin wannan kunci Allah ya karbi ran Imam Al-Barbahari
قال أبو عبد الله الفقي شما يفقى تكين حكين سيتي إذا رأيت البغدادي إذن كغا نيتي بغدادي أنن نسبة نزوى غبربهاري كسن شي ورسا مزوني إناني دومين أبغداد أكا يفيش كما أبغداد كما يمي يموتو شيسا أنا نسب تاشي زوى البغدادي يتي يحب أبا الحسن ابن بشار وأبو محمد البربهار فعلم أنه صاحب بدعة صاحب بدعة وإذا كغواني كواي أتكم بغداد بايا سن إمام البربهاري يتي وكتو منتشي دا بدعة انتشي وان بدعة دوان دا كغا بايا سن إمام البربهاري تو فتهمو بالبدعة kasance wa dan bid'a ne domin ahli sunna dai gaba daya suna son sa kuma suna kaunan sa ya kasance mutun ne mai matukar gudun duniya da haka kuma ya shahara ko nawa zai zo hannun Imam al-Barbahari in na romun duniya ne bai wuce tafin sa amma Allah da manzon Allah su yake sawa cikin zuciyar su har mutane suna buga misali cewa Imam al-Barbahari saboda matukar gudun duniyar sa lokacin da mahaifinsa ya koma ga Allah ya mutu shi kawai an mallaka masa 70,000 na dirhami wallahi ya bar ma ƴan uwayen shi ne bai taba ko kwandala ciki ba ko kwandala ai hakkin sa ne ko ko ba aka bane amma wannan misali ne malumma suke bugawa saboda gudun sa ga duniya da kakkabi hannunsa daga barin duk wani abin da ke da alaka da duniya ya sa hatta abin da ya gada halal malansa yana sallamawa ne baya sha'awar karbansa mawqifuhu min ahli albid'a matsayin Imam al-Barbahari ga ƴan bid'a yayin mu'amala da ƴan bid'a in an ce ƴan bid'a sune waɗanda sun ka kauce akan tafarki na sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innal barbahari ishtahara bil inkar ash-shadid ala ahli al-bid'a wa ilalle Imam al-Barbahari ya shahara da muzantawa min tsanani ga ƴan bid'a wa yadhharu dhalika min khilal aqwalihi malan yace haka yake in ya bayyana ta hanyar zattutukansa yace mithlu ashabil bid'i mithlu al-aqari yace kwatancin an bid'a yace kaman kwatancin aqari jamu aqrab inene aqrab eh me banji ba eh banaji kunama kwatancin kunama yace kunama zai iya doki kansa da hannunsa ya tsaka cikin rami amma wutsiyansa na sama kana duban cewa ya gama kenan zaka iya tsare ka ko da wutsiyansa ne mun gane amma kuma ka ganshi ka ce da hannun da kan duka yana cikin menene ka sani yace to wannan shine sifan dan bid'a in yana tare da kai yana kokarin boye maka bid'an ne ya zo maka da wata sifa ne eh daban ya ce maka ai mu dukan mu ƴan kaza ne ai mu dukan mu ƴan kaza ne karshe ne zaka hango cewa wannan gami a takaice Imam al-Barbahari yana son ya nuna yana bukatar dukkan mutum ya yi kokari ya zamanto ya waye ga abubuwan da yake zai iya fidda shi akan sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Imam al-Barbahari ya ce al-mujalasatu lil-munasahati fathu babil fa'ida yace zama saboda yi wa juna nasiha da tuna wa juna alkhairi yace wannan kamar bude kofa ne na amfani amma zama da gaddame da ƴan bid'a yace wannan kofa ne yace wannan yana kulle kofa na amfani a takaice malumma suka ce maganar Imam al-Barbahari anan yana nuna cewa zama da ɗan bid'a duka bai da amfani ka zauna kana gaddama da ɗan bid'a bai da amfani musamman ma kanda ba wai ka san shubuhati bane wa kaifa taruddu alaiha mun gane
sai kaga wani lokacin ana iya abugo mana waya mutum ba malami bane ba dalibin ilimi bane ya zauna da ƴan uwayensa ƴan bid'a sun shiga cikin mas'ala suna tattaunawa wannan mas'ala bai da guzuri mai tsoka akan wannan mas'ala sai kaga in ya kai makura mai hankali daga cikin su shike iya bugo waya yace malam muna gaddama ne amma gaddaman namu ya tsaya anan muna so a dora mana to ni so da yawa irin haka nan ina gani ina duban yanayin nan ne sai in ce malam irin wannan gaddama ka bari in mutum ya zo yana kushe ka kan wani abu ka nuna masa malamin da zai iya gamsar da shi ya fahimtar da shi amma kai zai iya biyo maka da wani shubha in ba Allah ya yi maka muwafaka ba sai ka fada cikin wannan shubha kamin ka ankara ka fada kuma ka gamsu da wannan mi wannan shubha musamman ɗan shi'a wanda ake karantar da mabiyansu falsafa da mantik wanda ba aya da alkur'ani shine gabar su ba tunani da hankali abinda an ka koyar da su kenan in sun ce kaza kai ma ka ce kaza in sun hau kai ma ka sauko in sun sauko kai ma kai ne ka hau mun gane shi yasa muna ba dalibar ilimi nasiha ba kowa ne ya dace mutum ka dinga tattaunawa da shi musamman kan mas'ala da yake baka da cikakken ilimi a kansa ba Ibn Kathir ya ce dangane ga Imam al-Barbahari ya ce al-alimu zahid al-faqih al-hanbali ya ce malami ne ya kure ilimi kuma mai gudun duniya ne kuma ya san fikihu akan mazhabin hanbaliya al-wa'iz ya ce kuma mai wa'azi ne wa kana shadidan ala ahli al-bid'i wal-ma'asi ya kasance yana da tsanani ga 'yan bid'a da kuma masu sabon Allah wa kana kabirul qudrati ya kasance yana da daraja wanda darajan ya sa mutane na gida shine Baghdad suna mutunta shi ƴan waje ma su ma suna ne suna mutunta shi saboda girma da matsayi da ya samu a wannan gari babu shakka Imam al-Barbahari kamar yanda mun ga karanta wasu daga cikin malumman sa shi ma yana da almajirai ya tara almajirai masu yawa ba su da iyaka shine nan malam yace faqad ijtama alayhi tullabal ilmi yanhaluna min ilmihi malumma ne sun ka hadu a gabar sa suna diban wani abu na ilimin sa wa ya'taqiduna bihi kuma suna kwaikwayo da Imam al-Barbahari fi khulqihi wa samtihi a cikin tabi'unsa da kuma kawaicinsa an rawaito daga cikin almajiransa akwai Abu Bakar Muhammad ibn Muhammad ibn Uthman akwai kuma Abu Abdullah Ubaidullah ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Hammad ibn Batta shi ma ɗaya ne daga cikin almajiransa ibn Batta al-Ukuburi musamman wannan malami an fi sanin shi da dangantakan shi ne Imam al-Ukuburi daga cikin almajiransa kuma akwai Abul Hasan ibn Sam'un almajiransa dai suna da yawa saboda lokaci da ƙurewansa baya ba mu dama mu ambato babu shakka kamar yanda mun ka koro zattuttuka da malumma sun kai a kansa da kuma mafiya muhimmancin abubuwan da Imam al-Barbahari ya yake kai kuma yake yadar da addini a kansu shine yana yakar bid'a kuma yana yakar kuma dukkan abubuwa da yake akwai son zuciya a kansa wannan ya sa Imam al-Barbahari ya huskanci jarabtu da kalubale da yawa a rayuwarsa musamman a cikin kasa na Baghdad yana daga cikin jarabtu da ya huskanci jarabtun nashi yana da yawa amma zan takaita da jarabta guda biyu yana daga cikin jarabtu da ya samu shine ɗan bid'a gaba ɗaya suna kinsa mun gane akwai khalifa a wannan lokaci wanda ake kiran shi al-qahiru billah
amma sunan shi sosai Muhammad ibn al Mu'tadid shine khalifa na 19 cikin khalifofi na daular Abbasiyya mun gane a lokacin sai ɗan bid'a sunka kai musu kara da sunka kai musu kara cewa wannan fa yana damun shi wazirin sa kuma a wannan lokaci ana kiran shi Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Muqla shine wazirin shi al-Qahir billah sunka je suka zauna da su suka ce mun kawo karan Imam al-Barbahari ne yana damun mu yana tona mana asiri yana ci mana mutunci yana kaza yana kaza sai aka kira Imam al-Barbahari da anka kira su dama kun san a wannan lokaci su wa'annan daular Abbasiyya mafiya yawanci suna kan aqidan Mu'tazila ne su ma an bid'a ne suna yakar sunna da ahli sunna shi yasa sai sun ka samu karbuwa a wurin sarki wannan lokaci shine al-Qahir billah shi suka samu dama an ka kirawo Imam al-Barbahari maimakon a yi masa tambayoyi da wasu abubuwa sai an ka tsare shi an ka azabtar da shi an ka fitine shi ba irin fitina da yake min bai gamu da shi ba sakamakon irin wannan to amma karshe wal aqibatu dama lil muttaqin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jefa adawa sakanin shi al-Qahir billah da ibnu Muqla shine wazirin sa ta hanyar ana tuhumar sa da wasu dukiya da yake ya dauki ba da hakki ba dalilin haka sai shi wazirin sai ya gudu guduwar sa sai sarkin al-Qahir billah sai ya bar aka je gidansa sai aka kona gidan kuma ya fidda shi kuma a wannan matsayi na waziranci mun gane daga baya kuma shi wannan khalifan da kansa shi kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya jarabce shi da a shekara na hijira tana da 322 shi wannan korinsa da aka yi da gudun da ya yi shi ibnu Muqla ya kasance hijiran manzon Allah yana da 321 da shekara ya dawo hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da 322 sai an ka kama shi al-Qahir billah shi ma an ka tsare shi domin abinda ake tuhumar wannan shi ma an wayi gari ana tuhumar sa da an ka yi bincike an ka gano cewa lalle suna da hannu cikin barazana da abubuwan da ya faru shi ma an ka tsige shi da an ka tsige shi ma sai aka tsare shi har karshe ya wayi gari idonsa guda biyu duka ya zo ya shanye shine malumma suke nasabta wannan mummunar akiba da ya cika da wannan khalifa da wazirinsa sakamakon wahalarwa da addabarwa da azabtarwa da suka yi mawani ne Imam al-Barbahari dama shi yanda al'amarin Allah yake duk wanda ya taba waliyin Allah to Allah ne kai tsaye kake yakar sa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb duk wanda ya yaki waliyina masoyina to ni ubangiji subhanahu wa ta'ala na dauniyar yakan sa in kuma an ce kai da Allah za ku yi yaki wa zai ci nasara sai sa rashin mutum baka san waliyin Allah ba amma zuciyarka zai riya maka cewa wannan mutum ina masa kyakkyawan zato bawan Allah ne ba haka bane to inda zuciyanka na wannan to akul ka taɓe shi da wani barna saboda kamar ka tono ubangiji ne subhanahu wa ta'ala shi kuma ya ce sai ya yake ka ba da jimawa ba shekara ma bai kewaye ba Allah subhanahu wa ta'ala ya addabar da su sai kuma khalifa da ya zo bayan wannan shi ne khalifan daular Abbasiyya na 20 wanda ya cika khalifa na 20 shi ne Ar-Radi Billah wanda ake kiran shi Abul Abbas Muhammad ibn al-Muqtadir ibn al-Mu'tadid shi ne khalifa na 20 cikin daular Al-Abbasiyya
sai malam yace fa lam tazalil mubtadi'a an bid'a basu guje ba da shi wannan kuma yazo ya hau karagan sarauta shi sun ga kawo masa ziyara musamman dan ya shiga tsakanin su da wa da imam al-barbahari shi kuma sai ya aiko ya bar anka kira imam al-barbahari ya bar anka fidda shi kudancin bagdad anka kai shi yammacin bagdad anka canza masa abin nan ganin cewa inda yake nan yana da masoya kuma sai anka announce a inda yake inda ya tashi anka canza masa wuri anka announce ga dukkan masoyan shi gaba daya ba a son a ga masoyan imam al-barbahari su biyu suna zama suna tattauna wani matsala kaga wannan sanshin ne ko ba sanshin bane anka tsare shi daga wurin cikin wannan tsarewan da azabtarwan Allah ya karbi ran Imam al-Barbahari wannan ya kasance shekara na hijiran manzon Allah yana da 429 wannan shine tarihi mafi inganci wanda maluma sun kai magana a kansa sai dai musamman kamar littafi da Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdurrahman al-Ilmi ya wallafa wanda ya jero manya-manyan maluma ne na Hanabila yayi ma littafin suna al-Manhaj al-Ahmad fi tarajum ashab al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin wannan littafi yace karshe cikin wannan kangi da kunci Imam al-Barbahari ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala mu ahli sunna a mahangan mu muna ganin irin wannan abin shahada ne gawa ga shi Imam al-Barbahari hatta Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah shi ma cikin sarkaye ne shi malamin sa Imam Ahmad ibn Hanbal shi kansa shi ma an wahar da shi an azabtar da shi shi yasa in ka duba tarihin malumma wa'anda sun ka rika tutar sunna sun ka yadar da ita ba malamin da bai huskanci kalubale cikin rayuwarsa ba in kuma kana so kuma ka kwatanta na garin munga Sheikh Abdul Samad Habibullah al-Mukhtar ya samu abin galala daga masu ci masa mutunci ta huskan wake Abdul Samad mai tumbi ba haka bane mun tashi mun ji irin wannan waka duka dai wai saboda yazo yana yakar bid'a yana son ya rayar da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba irin azabtar da shi da ba yi ba bayan shi Sheikh Adam Baba ba irin abin nan Sheikh Adam Baba ma hatta motar sa an kona da ba motar ake so ba shi ake son a gama da shi a kashe shi to amma sai Allah ya tsamakar da shi yasa sun ka kona ne motarsa yana daga cikin waɗanda sun kai jigilar kona motarsa babban kunyan da ya cika da shi da bafa lokacin da sun ka damu Sheikh Adam Baba da recently ga da kunya ya zo mai shi mun gane da yana cewa ai mu muka yi mu muka kona motar Adam Baba yanzu ya fito ya ce yayin maganar ahli sunna wallahi sai mun fallasa shi duniya video shi nan nan tare da mu sai mun fallasa shi na ransa da Allah ko ba ka bane da Allah zai tona shi kowa ya gani kuma Sheikh Adam Baba yayi dama Allah ya ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu lalle Allah wallahi tallahi sai ya bada martani ga waɗanda suka yi imani komin shekara ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lil zalimi hatta idha akhadahu لم يفلته وكذلك فقرأ قوله تعالى وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد الله إن زي كام الظالم والله زي كام كان يكون شكرني من قاني حكى من زن الله صلى الله عليه وسلم من زن الله يتي نار سيد وند ريناك حننسا لينصرن المظلوم ولو بعد حين الله سيا taimaki wanda an ka zalitta ko da ce bayan shekara mai nisa ne la tazlimanna idha ma kunta muqtadiran
فالظلم يرجع عقباه إلى الندم تنام عيناك والمظلوم منتبه يجؤ عليك وعين الله لم تنم لم تنم يتي كركي زالنشي إن كان هذا إيكم رشن زالنشي كركي دومين زالنشي كرشنشي ندامان داناسني يتي كي كاي زالنشي har kaje kai barci kana nishari amma wanda an ka zalitta dalilin zalincin bai barci ba yana nan qiyamul layl yana allahumma alayka bi fulan allahumma alayka bi fulan allahumma alayka bi fulan kuma Allah ya dau alwashi sai ya hamsa masa ko ya hamsa masa ya ga jawabin ya ga sakamakon a rayuwa ko bayan rayuwa ba lalle bane ka ga sakamakon da Allah zai yi ma azzalimin da ya zalunce ka mun gane to shi yasa a kul mutun kare ni in ana cimma wani malami mutunci kakka taimaka kai kaka yi kuma kaka bada gudunmuwa wurin cin mutuncin malami in ba kan haƙƙi bane da kaidi bane wallahi tallahi ka jiri sakamakon ka kaga shi wannan sarki na farko da wazirin sa mun ga abinda ya cika da ni da su to Allah muke roku ya ji kan wannan malami kuma kamar yanda na baku labari siran da na karanta duka da tarihin da na karanta na tarjaman wannan malami ba inda ya kawo cewa wannan malamin yayi aure sai dai abinda suke fada karshe cewa karshen rayuwarsa ya auri wata mun gane wanda ke nuna mana cewa ba aihu auren da yayi ma bayan ya manyanta yayi wannan aure wannan ya sa Imam Al-Barbahari bi aihu ba min babu wani littafi na tarjuman Imam Al-Barbahari da na leka naga cewa an yi maganar cewa yana da ƴaƴa guda nawa kaza ko wani makamancin haka Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ji kansu in za mu shiga cikin littafin da kansa mun sani ba ko lokaci na ninku akwai lokaci alhamdulillahi rabbil alamin wannan mukaddima ne na talikin da الشيخ الدكتور فوزان الفوزان يي اكن wannan littafi yace godiya ya tabbata ga Allah ubangijin talikai wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad kuma tausasawan Allah da amincin sa ya tabbata ga shugabar mu annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ashabihi da kuma sahabban sa ajma'ina baki daya هذا الكتاب مؤلفه البربهاري مالن يتافي وندا يالف شي شيني امام البربهاري واسمه سونرسا الحسن ابن علي ابن خلف البربهاري نسبه الى بربهار وهو نوع من الادويه يتي بربهار وني نوعي ني cikin nau'uka na magunguna التي لعله كان يشتغل به مالن يچه زي يو يا زمنتو چوا ينا جيجلر wannan magani ne aw yabi'uha ko yana sayar da wannan malami fa nusiba ilaiha sai an ka danganta shi zuwa ga wannan magani wa huwa min kibar al hanabila mallan yace shi yana daga cikin manyan maluman hanabila akhadha amman akhadha an al imam ahmad ya karbi ilimi a hannun wa'anda sun ka karbi ilimi gaba da gaba a wurin Imam Ahmad ibn Hanbal mithlu al-Maruzi wa ghayrihi wa tabahhara fil ilmi mallan yace ya goge cikin ilimi akhadha al-aqida wa akhadha al-fiqha wa akhadha al-ilma an kibar al-a'imma mallan yace ya karbi ilimin aqida ya kuma karbi ilimin fiqhi ya kuma karbi ilmayya a wurin manyan malumma wanda ke nuna mana cewa Imam Al-Barbahari malamin shi ba guda bane ko
yawan malummanka yawan fahimtarka da iliminka mun gane kakka zauna ka ce kai malami guda za ka yi karatu a gabar sa a'a ka je kai karatu wurin malumma amma da sharti ka san ilimin ga da dani in koyi wurin malamin ga ya kori ya goge wannan ilimi sai ka je ka zauna ka dauki ilimi imamu malik malumman san da ya karatu a hannunsa sun fi malumma 300 a cikin madina kawai amma imamuna malik bai tabbata ya fita wajen madina ya nemi ilimi ba madina ne ya fita aka haife shi ko madina ne ya nemi ilimin sa a wurin malumman baki daya wasmul kitab sunan wannan littafi sharh sunna malam yace al murad bis sunnati huna tariqatu rasul sallallahu alaihi wasallam ita ce hanyar manzon allah sallallahu alaihi wasallam ليس المراد بها المعنى المصطلح عليه عند المحدثين يجي با معنى سنة أنن شيني معنى سنة أو رمهن غم معلوم حديثي يوم معلوم حديثي انك تنبيس منين سنة سيسو شيما كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير شيني أبين دي تبتا من زن الله ta fuskar zantuttuka da kuma aiki da kuma me abubuwan da an kai gabar manzon Allah bai yi inkarin su ba wannan shine sunna a mahangan malumman me hadisi wa innamal muradu huwa ma a'ammu min zalik yace amma abin nufi da sunna anan wanda Imam al-Barbahari yake nufi yace yafi fadi da abin da ake nufi a wurin malumman hadisi wa huwa tariqatu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam وطريقة أصحابه وطريقة السلف الصالح يتي إن أنتي السنة منفر إمام البربهاري أنم شيني حنيو يمن زن الله دكما حنيان صحبي دكما حنيان مقبعتان قريسوني التابعي لتابع التابعين إن أن حدا سو سوني أبند إمام البربهاري كي نفيد تيوامي السنة أنم سواء في الاعتقاد ما لن يتي سواء ونن سنة ياشا في عقيدة أو في العبادة كو ياشا في عبادة أو في الفقه كو تكين فكيني أو في الآداب كو تكين لدباني أو الأخلاق كو تبيئو كل هذا يسمى بالسنة من حيث الأموم يتي وإن قدوكا أنا كرنس سنة أهسكا مغميا mun gane shi zamanto as-sunna al-murad bihi inda imam al-barbahari a'am min as-sunnati al-murad bihi inda al-muhaddithin ina fatar mun fahimci bambanci akan sa malam yace fakad yadhkuru masail fiqhiyya yace wani lokaci imam al-barbahari yakan iya ya ambato mas'aloli ta fiqhu a cikin littafin ga mithlu al-mash ala al-khuffayn kwatancin shafa akan tsafa ko akan socks malam yace wa nikahul mut'a da kuma nikahul mut'a yayi maganar sa cikin wannan littafi malam yace ya kawo su ne kaga dai al-mash ala al-khuffayn wa nikahul mut'a dukkan su min mabahith ilmi al-fiqh ne ko amma me yasa Imam al-Barbahari ya kawo su a cikin wannan littafi wanda yake magana akan aqida malam yace ya kawo shi ne min babir radd ala al-firq ad-dalla don ya bada martani ga akidodi waɗanda suke batattu al-mukhalafati fiha wanda sun kasaba da madhhabin ahli sunnah wal jamaa domin kaga ai shi'a suna shafani akan min ai shi'a ba su wanke kafansu eh ba su wanke suka ce qur'ani yazo da shi ko ba ka ba ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum suka ce haka su suke tafiya da shi sai sa kafa dan shi'a baya wankewa shafa yake kaga ashe wannan mas'ala na mas'u alal khuffain yana da alaka da aqida ko bai da alaka da aqida yana da alaka da aqida haka kuma nikahul mut'a mut'a
saboda ɗan shi'a sun mai da mut'a ya zamanto ja'iza ne bayan hadisai da sun kazo da dama musamman hadisi wanda manzon Allah ya yi khutuba a ghazwatu khaybar wanda ya kasance shekara na 7 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta nikahu almut'a ba'da an kana halalan bayan da mut'a ya zamanto halali amma shi'a har wa yau suna nikahu almut'a malan yace wa kad yukarriru ba'da almasail min ba'd at-ta'kid wai imam al-barbahari a tsarin sa manhajin sa yake iya maimaita wasu mas'aloli saboda ya kara wayar da kan mutane da tabbatarwa mun gane au li yatak au litakarrur munasabatin ko ko ya abin yake ku duba min akwai different ko wannan taba da ke wurin kawo ciki ne yanzu yanda za a yi in za a saya sai a duba wanda ke hannuna saboda ya zamanto akwai domin tabaatin nan yana nan daban-daban ina ce sa mukaddiman da na zo da shi duka akwai sabani yanzu yanda za a yi dalibai sai a yi kokari a samu kuma in za a samu shi a samu wannan nuskha sharh sunna lil imam kaza wa kaza طبعه منقحه ومشكوله ومخرجه الاحاديث وعليها تعليقات معالي الشيخ الدكتور صالح ابن فوزان ابن عبد الله الفوزان من قال ايه ناك تاليكين واي تاليكين واكي تشكي نفوزان الفوزان من اما طبعا دبن دبن ينزو عند ذا اي كوي زمن ناك فا irin wannan ne eto yanzu sai mu duba kasuwa wani tab'a ne yake nan mun gane ni sai ni in canza nawa in tab'an nasu ke da yawa sai ni in sai irin nasu sai mu saboda almajirai su samu kowa ya rika in kuma irin nawa ne yake da yawa saboda kar an samu tab'at mukhtalifa wanda yake bugun ya samu sabani a ciki sai malam yace ko kuwa zaka ga cewa maimaituwa da Imam al-Barbahari yake yi wani lokacin yake ambatawa saboda a wani wurin zaka ga ya takaita bayani wani wurin kuma sai ga yayi ya fadada bayani amma watakila wurin ka sai kana ganin cewa akwai maimaituwa ne cikin mas'alar shi yasa yace auli ziyadatil bayani fiha ko kuwa saboda karin bayani a cikin ta auli ghayri dhalika min al-aghrad al-ilmiyya ko kuwa da wani manufa na manufofi dai na ilimi wanda dalilinsa ne ya sa malam ya maimaita wani zance a baya bayan ya kuma gabatar da bayani a gaba malam ya ce wa bil jumlati fawwa kitabun mufid ya ce a dunkule dai wannan sharhu sunna littafi ne mai amfani watati ahammiyatuhu min qidami malam ya ce muhimmancin wannan littafi yana bayyana kasancewansa da daddin littafi ne domin mai shin da kanshi wanda ya buga ya sunan shi littafin ka duba shekaran da aka yi an ka haife shi hijira yana da ne shekara 200 da nawa eh 200 da nawa a aina ba kwai 200 da nawa eh 33 mun gane an haife shi 200 da nawa da 33 ya mutu 300 da nawa eh a'a da 20 a'a da 29 sai na ce muku in ka auna zaka fi da shekara 90 ne da nawa da shida rayuwar da Imam al-Bahari yayi a takaice in za mu dauki shekaran ma da aka haife shi an haife shi cikin khairul qurun cikin qurunul mufaddala in za mu dauki cewa qurunul mufaddala kamar yanda
shi Imran ibn Husayn sahabin da ya rawaito wannan hadisi cewa a zakara karnaini ba'da karri sallallahu alaihi wasallam aw thalathatu qurun ko in dai thalathatu qurun ne zamu dauke shi to shi dai Imam al-Barbahari an haife shi cikin karni fiyayyen karni wanda manzon Allah ya yabi wa'annan karni baki daya ko ba haka bane ashe littafin da ya buga littafi ne wanda yake da didde bai da tazara mai tsawo tsakanin sa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi yasa mala yace wa ta'ati ahmiyatuhu min qidamihi yace muhimmancin littafin yana bayyana ne a wurin dadewan littafin fa huwa min kutubis salaf al aqdamin yana daga cikin littafin magabata wa'anda sunka dade alladhina asaru al a'immatal kibar wanda sunka rayu da manya-manyan malumma wa akhazu anhum sunka kuma karbi ilimi a wurin su wa rawau aqidatuhum safiya sunka rawaito aqidar su kuma tatacciya farahimahullahu min imamin jahil farahimahullahu min imamin jalil yace Allah subhanahu wa ta'ala yayi ma wannan malami ne girma rahma wa ma'ana sharhu mala yace ma'anan sharhi ay bayan shine bayani laysa ma'anahu annahu yashrahu kitaban muayyanan ba wai wani littafi bane daban mukhtasar shay imam al-barbahari yazo yayi masa sharhi bane a'a inma sharhu sunna ma'anansa bayanu sunnati wa tawdihu sunna ba wai sharhi ne zai ba kamar in kace tuhfatu sunniya sharhi ne na ajrumiyya kafrawi sharhi ne na ajrumiyya subulus salam sharhi ne nawa na bulugul maram ko sannan fathul bari sharhi ne na sahih al-bukhari umdatul kari sharhi ne na sahih al-bukhari irshadus sari sharhi ne na sahih al-bukhari a wannan ba shi bane mun gane dalilu al-falihin sharhi ne na riyadus salihin a wannan ba haka bane mun fahimci sunan sa kenan sharhu sunna ay ma'anahu bayan as-sunna laysa kitaban mukhtasaran fa qama imam al-barbahari bi sharhihi laysa hadha huwa muraduhu ba wannan shine manufan abun nan ba sunar sa kenan kawai sharhu as-sunna kana al-awail yace magabata mutanen farko yusammuna kutubal aqidati bis-sunna suka iya ambaci littafin aqida da cewa as-sunna mithlu hadha al-kitab mala yace kwatancin wannan littafin sharhu as-sunna was-sunnatu lil-imam ahmad imam ahmad shi kuma yana da kitab as-sunna sannan dansa abdullahi ibn muhammad ibn ahmad ibn hanbal shi ma yana da littafi ana kiran sa me as-sunna sannan akwai littafi kuma da ake kiran shi as-sunna wanda yake abubakar al-athram shi ma ɗaya ne daga cikin malumma na aqida shi ma ya buga littafi ya sa masa suna as-sunna sannan akwai usulu sharh usul i'tiqad ahli as-sunnati wal jamaa shi ma wannan littafi ne na abubakar al-isma'ili shi ma ɗaya ne daga cikin jigo na malumman ahli as-sunna sannan akwai littafi na imam al-lalaqai shi ma sharh usul i'tiqad ahli as-sunnati wal jamaa na abul qasim hibatullah ibn al-husayn ibn mansur at-tabari al-lalaqai shi ma ya buga wannan littafi sa'annan wa kadhalika yusammuna al-iman wani lokaci aka iya kira littafin aqida da cewa al-iman mun gane hatta shaykhul islam ibn taymiyya yana da littafi ko ya sa ma littafi ne kitabul iman in ka koma zaka nazarci littafin zaka ga duka masail ne aqidiyya wanda yayi a ciki fa yuda'u fi ba'd al-kutub kitaban yusamma kitab al-iman yace wani lokacin zaka ga littafin da malumma za su buga in sun yi shi ne akan tsari na bab ko kitab zaka ga an fidda babi mustaqil cewa babul iman ko kuwa kitabul iman
ko kitab at-tauhid in ka duba cikin sahih al-bukhari akwai kitab al-iman in kuma ka je karshen sahih al-bukhari shine karshen kitab da imam al-bukhari ya wallafa cikin littafin sai sa masa kitab at-tauhid kitab at-tauhid to wannan duka hadisan da suke korowa a cikin hadisai ne wanda ya shafi masaloli ta akida kama huwa mawjudun fi sahih al-bukhari wa muslim mala yace kamar yanda ake iya samun sa cikin sahih al-bukhari da muslim ya aqiduna kitaban wa yusammunahu kitab al-iman yace suna kulla babi musamman su sa masa kitab al-iman wa yuraduna fihi ma yahtassu bil aqida yace suna zakkaro a karkashin wannan kitab dukkan masaloli wanda ya kunshi tauhidi fa yusammunahu al-iman sai su sa masa suna da cewa iman wa kadu yusammuna ash-shari'a ala yace wani lokacin suka iya su sa ma littafin aqida da cewa ash-shari'a ka kitab ash-shari'ati lil-imami abi bakr muhammad ibn husayn al-ajuri ash-shafi'i shi ma yana da littafi da cewa ash-shari'a in ka koma cikin pdf net zaka ka download musamman cikin al-maktaba al-waqfiyya zaka al-kitab mujalladi ne guda mun gane shi ma yana taqrir aqidatu ahli sunnati wal jamaa amma in ka zauna ka duba ka ce al-ism rubbama la yantabiq ma'a madmun al-kitab ko domin an ce ash-shari'a in an ce ash-shari'a wani suna ne ya ta'allaq bi masail al-fiqh kamil ajuri wa kan yusammunahu ha at-tauhid wani lokaci suka iya kira shi da cewa at-tauhid mithlu kitab at-tauhid ibn huzaima muhammad ibn ishaq ibn huzaima ash-shafi'i an-nisaburi wa kutub at-tauhid al-ma'rufa akwai kuma wasu littafan wanda an ka samu suna at-tauhid kwatancin akwai littafin tauhid li muhammad ibn ishaq ibn muhammad ibn yahya ibn manda al-asbahani shi ma ɗaya daga cikin malumma magabata na ahlus sunnati wal jamaa wani lokacin suna kiran littafin tauhidi da cewa al-aqida wa huwa ma ya'taqiduhu al-qalb shine duk abinda zuciya ke kudirinsa wa yadinu bihi wa yajzim bihi yake kuma addini akan hasken sa kuma yake yanki akan bin wannan abu wannan shine al-aqida sai mun ka samu cewa a wannan karatu da mun kai littafan aqida tana da sunan daki daban-daban aka iya a ce mata as-sunna aka iya a ce mata al-aqida aka iya a ce mata at-tauhid aka iya a ce mata al-iman aka iya a ce mata ash-shari'a mun gane shine nan malam yace wa hadhihi al-asma kulluha wa in ga sunan naki baki dayanta la ikhtilafa bainaha babu sabani a cikin ta fahiya asma'un muta'addidatun li shay'in wahid wai sunan naki ne mabambanta amma manufan su ne dai ne fa hadhihi min al-mutaradifat yace wannan yana daga cikin kalmomi masu daukar ma'anar juna mutaradifat wala mushahata fil istilal malam yace la mushahata in an ce mushaha anan ai la yamna'u ahadun ahadan an yasta'mila istilahan muayyana bai yiwa mutun ya hana ka yanzu al misal na iya buga littafi kowane irin fanni ne ina buga littafi cikin tauhidi in sa masa littafin nan at-tawfiq in buga littafi cikin fiqh in sa masa at-tawfiq in buga littafi cikin hadisi in sa masa at-tawfiq in buga littafi cikin nahwu in sa masa at-tawfiq limadha li'annahu la mushahata fil istilah bai yiwa kace annal ism la yantabiq ma'a madmun al-kitab limadha li'anna al-mustalahat la mushahata fiha ba wanda zai iya kushe ka domin wanda ya ce maka al-iman littafi she yazo yayin magana a cikin littafin wanda bai da alaka da imani ka ce wannan ba gwani bane eh jama'a ba za ka ce ba gwani bane me yasa saboda suna bai tsiyawa bakin komar sunan da kaga dama zaka iya kai mi ka sa mu abinda wa kullu istilahin lahu wajhu mala yace dukkan wani istila shine sanannen abu yace bai da wani huska da zaka ce ga huskansa ko ga yanda ya kamata a yi
فلا اختلاف بينهم في ذلك باب صاباني سكاني سو اتكين هكا وان اختلفت الالفاظ كولا تي لفظا ان سامو صاباني والمعنى واحد ما لا يتي معنر ديني متسيا نن كوري مجي لوكاتي نا بادا وقتكو تو انا غا من تسيا نن الله يا كاي مسابن ساتي زامو تاشي اكن اما ما ينكر هذا ما ينكر هذا ويقول daga nan zamu tashi abinda mun ka fada ka dan mun kai dai Allah ka bamu ladarsa wanda mun kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana wannan kuma shine darasi na farko cikin darasi na wannan littafi malam sai ka rubuta darasi na farko cikin darussa wanda mun ka fara dauka akan wannan littafi yau abinda mun ka dauki a matsayin mukaddima ne na wannan littafi hatta sabon sati zamu dora akan mukaddima da ya sauraka min mu shiga cikin lubbin mawdu'in da karatun baki daya ina amfani da wannan dama ban sani ba yana aiki ina so in yi amfani da wannan dama wa'inda ke sauraron mu kai tsaye gara ba sa yazo almajirai suna zamne ba su da littafi wa'inda ke nisa musamman ƴan turai yi kokari ko aiko da kudi ko da ce copy ɗaya zaka sai a ba dalibi guda na ransi da Allah kai tawassuli da shi akan biyan bukatun ka sai ka gani kuma cikin gaggawa sai ka gani cikin gaggawa wa'anda suke bata makudan kudi wai aje a ba matsafa ɗan boka to gagara ba sa yazo taimaka ma dalibin ilimi ka sai masa littafin nan copy ɗaya in karfin ka zai iya copy biyu ne ko copy goma ne a raba ma dalibai saboda kowa yana zamne yana bitan karatun sannu a hankali yafi amfanuwa da shiga cikin kwakwalwa sama da mutum yazo ya zama haka kawai bai san abinda wanda zai iya taimaka masa in ya koma gida zai kuma bikan karatun saboda ya kara fahimtar wannan karatu shi yasa muna kiran masu hannu da shuni maza da mata ayi kokari a bada wannan gudunmawa insha Allahu Allah kuma zai taimake ka kuma zai rufa maka asiri ya rufa ma iyalanka duka baki ɗaya asiri zamu yi addu'a ga waɗanda za su taimaka tun ba a taimakan ba muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mu dukkan wanda ya taimaka wa addinin Allah Allah ka taimaka mu dukkan wanda ya taimaka wa addinin Allah Allah ka rufa asirin dukkan wanda ya taimaka wa addinin Allah Allah bala'i da khasara ka kare akan dukkan wanda ya taimaka wa addinin Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wanda ya taimaka ya bada gudunmawa ga wannan addini gurgudun iyawansa Allah ka sa shi aljanna Allah ka sa shi aljanna Allah ka sa shi aljanna ni na dauki alkawali insha Allah na sai ma mutane biyu nuskha su yi wannan karatu na sima mutane biyu su yi wannan karatu saboda wa fi zalika falyatanafasu almutanafisun malan kana da shi na sai in baka kana da shi na sai in baka kana da shi mutane uku ne ni na sai mu eh insha Allah na sai in baka to babu lifi shi ya san bukatunsa Allah ka biya masa bukatunsa amma ka nuna masa kuma bukatun wannan majalisi ko ba haka bane mu da muke nan wa kuma zai yi wa zai ce ni ma na sai daya copy da na tambaya wai 36 wallahi 36 ne ka sai nawa masha Allah Sheikh Mujib wai sai uku wa kuma zai sai وفي ذلك فليتنافس المتنافسون وفي ذلك فليتنافس المتنافسون الله ساكا مسا الخير كراتو يكي سوران شي كدان يا جما الله كاي مسا موافقه ان يا جما كما الله كبودي مسا كوفوفي ماسي يوا امين الله كبودي مسا كوفوفي ماسي يوا امين تو هكا اكي سو وسن سنا نفي سنا نين تيمكو اما نان وتكيل بسو شيري با تو daga baya wani ya sai pencil ya taimaka masha Allah Allah saka da alheri Allah saka da alheri in Allah ya kai mu ranar juma'a kuma zan tsaya kan minbari in yi a taimaka
wallahi tallahi wannan littafi in ka sai mutum yayi bibiyan safha nawa ne ba karamin safha bace kuma wannan yana kunshe da haruffa da kalmomi da jumloli masu yawa a ce mutum ya karanta wannan littafi har karshe na ransi da Allah in don Allah kai ba za ka gan hasara a rayuwanka ba ba ka gan hasara har abada to Allah ka bamu karfin taimakawa Allah ka bamu karfin taimakawa to yanzu mun samu guda shida kenan ko ina ganin zamu tsaya سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك